DJ, kar ka sa komai za mu bude fili wallahi. Let's go, Lindsay. Girman zaɓin Allah ku koma jefi in dai so kuke bikin nan. Amma ku zo kamar za ku rage amarya da yanku. Dan Allah dan annabi duk wanda zai rage bari da ya tsaya. Kowa ya shigo ya rage amma kun ci su. Kada za a iya kusa kun san ba su iya yi. To uwar mata ta industry da shi da mai sa'a ta yi magana dan Allah kuma da yake. Matan ki tera. Matan ki tera da Allah. A zagaya da Allah, a zagaya. Dan Allah a zagaya ai abu mai tsafta dan Allah ai hakuri. Abu da mai gida mu koma baya. Dan Allah mu koma baya dan Allah. Dan Allah mu koma baya dan Allah. Dan Allah mu koma baya. A zagaya matan nan masu an ko ku zagaya. Zai saka masa alzari ta ko kasa. Idan suka sa ku kuma magana. A jadi idan suka sa ko kasa rufe su ake. To ku za su ku zagaya. To Abu da yi gaba a zagaya. To kana ji na a ta ku zagaya. Ai mutanen namu ne wai sun yi kwalliya ba za su ku zagaya ba. Ina ba ta masa ko kwalliya wai ba za a gyara fili da shi ba. Ta shi da tana sama ita ce za ta ja gaba. DJ wai gaban sa ne duk ce ta fitta mutum. Ofisa sabin diga ko ba. Ma dole ku so takiya kawai ballo ba. Dai dole ku sa takiya. Gaban DJ Abdul Allah ya so. Hadi
Tilas baran makauna rikicin da ta yi nisa, amma batun na fasa kula ne. Ya kama zuciya ta ne, na jin kamar mafarki ne, na san ki zo mataki. Ban da damuwa, har zan buɗe gida ne. Lalle ka kira da ni so ne. Mun gode ya musu da yaka. Mun gode. Don sami abin da riga su ba, riga wasu ya yi tafi a fule, kowa ya je ya zauna, ka kujeru kowa ya je ya zauna. Rashida, ba a zai da miki mai kuma da ba, da kuka ce, ba ke mata mai kuma waƙar ka bai sabuwar baiti ne kawai ke mata a haka. Sabuwar waƙar ka, baiti ne a haka. Kowa ya je ya zauna. Salamu alaikum da Allah jama'a ga wata sanarwa duk wanda ya san a ƙasa yake da Allah ya kokari ya fita. Da Allah kowa ya je zauna. Dan Allah ba sa bai bugu rigo a sinau ku masu anko ku ba mu haɗa kai ku je ku zauna mana to hamsu kowace ta zasa zauna kowa ya je zauna Ahmad Shanawa kowa ya je zauna Ahmad Alhaji Edita mun gode yan tabin ina sase kowa ba sa bai bugu rigo a sinau kowa ya je zauna wace ce wannan tun ba ya isa haka kowa ya je zauna to dauka ta ga mutumi na ku samu wajen ku zauna da Allah kowa ce zauna ina Ruki Alim ina Aisha na Jamu ina Sase ɗan Tamillatu to suna ina kana ji na a warwasa akwai wanda suka yi waka idan sun koma za mu kirawo dan mama akwai wane ne ɗorayi akwai yalo duk za mu ba su minti biyu kan mu ce su zai dawo shi akwai muna hannu ko mu ce a yantamin suna da yawa kuma da kuma ba kuma fara ba kana sa cikin shi da ina sai ce ina Aisha da Jamu ina Ruki Alim Abba ya ina Ruki Alim ina Shafiya Gana ba sa nan to bara mu kira ba sa nan bara mu kira ka ga sai sai shi ba sai sai shi hajara bai kamata da ci amana da ita ce mace ko ko ɗan da ta fara zuwa ita ta fara karɓar kuɗin yanke mulki ina sa sai a ba haka da kike da Allah ku yi hakuri bangaren performance da yan wasa za mu tafi yanzu dan ma baka shirya za mu kira a dade an sai gaskiya su biyu zama da kuma auren sa wallahi bai san lokacin nan ba shekara 15 ko mana yanci a Abuja wallahi baban Zannura mai abba gida mai kwankwaso wallahi gora DJ an ka shirya DJ kai wallahi wani ya ce sai ya bani lema kyauta gashi nan billahi azimu ya ce wannan magana da lema ga sarki mai Oscar to DJ an ka shirya a wasa ga muhimmiyar sanarwa daga bakin daraktan Oscar wayanda suka san ba su da abin hawa suka zo a kafa suna so su koma gida yan sanda na waje za su yi muku escort ku tafi saboda barayin da suke waje in ba ka da mota a ƙasa kake mun sanar kan mutum ya ce ya zo bikin mu an mai fashi
idan a ƙasa kake ba ka da mota ga 'yan sanda za su ba hasko ka tafi za su samu su waka to ku yi hakuri yanzu kafin wakar da kuka ji da shi za ku yi amfani